لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Suna na Habu Inuwa da aka fi sani da Abubakar Ambatu. A yau ma kamar kullum muna tare da wannan gidan talabijin mai albarka wato Ambato TV Plus. Muna mika sabon ta'aziyya da shugaban cibiyar Ambato Foundation baki daya wato Peace Ambassador Dr. Muhammad Hafiz Abdallah tare da dan uwansa Ahmad Abdallah na Zulma Arifi. A bisa rashin mahaifinsu da suka yi Malam Abdallah mai hula. Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa, su kuma ‘yan uwansa da danginsa Ubangiji Allah ya kyautata musu. Wannan saƙo ne daga Labbaika Foundation tare da haɗin gwiwa Nurul Ahbabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 وحبيبي ومعادي الله الله في تقص وتداني الله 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 وهو دائي ودوائي الله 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 قد برني وشفاني الله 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 ليته الوقت حباني الله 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 وصله فهو كفاني الله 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 داء شوقي كل وقت الله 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 في شديد الهيجان الله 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 كل نفسي وهواني الله صل على